record. Sun fito yau maso yana ta dai kuma matso lokaci yayi yau an yi aure ga mu yau gumbikin koko mai iso ga amarya da ango sun fito yau maso ya bunce kofar fito lokaci yayi yau an yi aure ga mu yau gumbikin koko mai iso ga amarya da ango sun fito so ya dace kofar fito lokaci yayi yau an yi aure ga biyu kun bikin ku ba mai iso. Bismillahi Allahu sarki kai na sanya bari mamallaki kai na sanya farkon waka gurin biki wata ne wa hango ko da maraya. Ga amarya da ango sun fito yau maso ce kofar fito lokaci yayi yau an yi aure ga biyu kun bikin koko min iso. Kai ne dai kai ango da amarya kai soyayya ko suka zama daya gashi yau sun zame tamkar tsintsiya tun da yau an yi bikin su bayaniya. Ga amarya da ango sun fito yau maso ya bance kofar lokaci yayi yau an yi aure ga biyu kun bikin koko min iso. Soyayya yau ko ta yi rana ko tun da yau aka daura aure ko ga masoya yau ko sun zo ko wasu na zaune wasu miƙe suke wasu kan kujeru. Ga amarya da ango sun fito yau maso ya bance kofar fito lokaci yayi yau an yi aure ga biyu kun bikin koko min iso. Amarya da ango kun dace a dunkuwa yau kuma daidai ku kame ku jonar kwata ne a yau kar ku yi rabuwa kuma dai kar ku dau zige na gawaye abokanai na faɗa muku yau ku ji dai ku yau koyi da sunnar kuma yake annabin da ya zo farko dai. Ga amarya da ango sun fito yau maso ya bance kofar fito lokaci yayi yau an yi aure ga biyu kun bikin koko min iso. Ango da yaro na gida ta amarya tana da tarbiyya ku gidansu sun ku gaya mini dai tana da alkunya mai farar hali ce kyakkyawa dube ta ku ba maiya da an ganta za da cikin mata haro na kai da can soyayya. Ga amarya da ango sun fito yau maso ya bance kofar fito lokaci yayi yau an yi aure ga biyu kun bikin koko min iso. Amarya ku shamsiya na san ta ne san ka da ango gidan su ta kai sunan ka ta ce ta ne san ka da aiko gashi yau ku an ba ta kuma mai san ta an yau ku aure ko ranar gashi ta so a yau murna muke ta zame matar ka. Ga amarya da ango sun fito yau maso ya bance kofar fito lokaci yayi yau an yi aure ga biyu kun bikin koko min iso. Amarya da ango yau ku fito ku taka ku ranar murna ce bikin ku kuna ga masoya ma ku ne dai gurin ku kai wasarce haɗin ku a yau kuma ya daidai domin ai ku ba wani cice ku ce mai ganga ku ba lika doka man ni ko dai na dinga zubo zance. Ga amarya da ango sun fito yau maso ya bance kofar fito lokaci yayi yau an yi aure ga biyu kun bikin koko min iso. Yayan amarya yau sun zo sai murna yayan na ango yau sun zo sai murna abokanai da kawaye sun zo sai murna. Ga amarya da ango sun fito yau maso ya bance kofar fito lokaci yayi yau an yi aure ga biyu kun bikin koko min
sai faɗan shika na zo yau nake waka a gurin ku ango da amarya na ce yau kurai taka a gurin bikin na ga masoya su nemi ku san barka su nemi ku fata alkhairi bikin ku a yau sun yi murna maman amarya a yau kwana gano ta ne murna hajiya salihat s aboki ta zo ta ne murna baban amarya a yau kwana gano shi ya ne murna suleiman yusuf bello baban amarya ya ne murna anti hadiza a yau na kanta ita mata ne murna yayyen amarya za na fito cikin aure soyayya yusuf yayan amarya a yau kushi ma ya ne murna yayan amarya shamsuddin ya zo ya ne murna jamila ita ma na ganta a yau dai ta ne murna gannan amarya za na fito su masu ne murna sani da abba na gansu a yau dai su ne murna musulma ita ma na ganta yau ma ta ne murna mama da safiya na gano su yau sun tafi murna biddos ilham na gansu a yau dai su ne murna ummi da walid sun tafi yau su ne murna baby da hajjara na gansu a yau dai su ne murna hindu a yau na gano ta ita ma dai ta ne murna umar a yau na ganshi a yau ya zo ya ne murna amira da abdul sun zo a yau dai su ne murna antis na amarya zan gaida su ma su ne murna zainab ko na ganta yau ita ma dai ta ne murna ajiya hasiya a yau na ganta ita ma ta ne murna anti aisha a yau na ganta ita ma ta ne murna anta hawa a yau ta zo ita ma ta ne murna hajiya walladu yau ita ma ta zo ta ne murna hajiya turale matar sarki shika ta ne murna familin amarya a yau zan gaida su ma su ne murna hajiya ajar a yau na ganta ita ma ta ne murna marga ya fi na saka shi Allah ramu sheka marga Yusuf na sanya shi ma Allah ya ji kansa marga yi sallim aboki sarki Allah ya ji kansa sana je gurin ku gawaye amarya su ma su ne murna husna a yau na ganta a yau ita ma ta ne murna zara da yar uwana ga a yau su ma su ne murna Khadija da ummi na gansu a yau su ne murna Ramatu a yau na ganta a yau ita ma ta ne murna Saudat ku na ganta gun bikin a yau dai ta ne murna Rufai da na ganta yau gurin bikin ita ma murna Maryam a yau na gano ta gun bikin ita ma murna Shamsiyya na ganta ta tafo ita ma ta ne murna Ramlat a yau na ganta a yau ita ma ta ne murna Hawwa Jabir na ku gano ta ita ma ta ne murna Sanada gunyayyen ango na gansu sun murna Baba Habiba a yau na ganshi shi ma ya ne murna Yaya ku Ahmad shi ma na ganshi ya ne murna Yaya Ayuba a yau na ganshi shi ma ya ne murna Mama na Zariya yau ita ma ta zo ta ne murna Teku ummi dai ta zo ita ma ta yi murna Kanne na ango za na sabo su ma su ne murna Kabiru yau na ganshi a yau shi ma ya ne murna Awwal a yau na ganshi gurin bikin ya tafi murna Maryam ku na ganta gun bikin ita ma ta ne murna Walida a yau ta zo ita ma na ga ta ne murna Nafisa yau na ganta gurin bikin dai ta ne murnar aure amarya da ango sun fito yau masoya mun ce ku furfuto lokaci yayi yau an yi aure ga miyo bikin ku kwamin iso roƙonmu ga Allah sarki Allah ya kare ku ango amarya tunda yau ku an yi bikin ku a yau aure na soyayya mu fatan mu Allah ya ba ku ko zama dai na lafiya sai ku dan shiga ne na ku da wakar ango da amarya amarya da ango sun fito yau masoya mun ce ku furfuto lokaci yayi yau an yi aure ga miyo bikin ku kwamin iso ga amarya da ango ko sun fito yau masoya na ce dai kumar matso lokaci yayi yau an yi aure ga mu yau gumbikin ko kuma iso ga amarya